dan zungura a hankali to an zunguri Buhari kuma ai muna gwalo an zunguri shugaban kasa Muhammadu Buhari kuma ai muna gwalo don haka ku koma gida ku ga ma kowa zan kira gayya ba da wasa nake wannan magana ba na ma kira gayya zan yi magana da shugabannin tsaro kuma za mu shiga daji kuma za mu ga makwabta su mu haɗu daji bai sani bai sani Hassan mai daji kanan wata ce to na kira gayya za mu shiga daji babu mun kai rantsuwa dama qur'ani an ka bamu mun kai rantsuwa kuma da an ka baban qur'ani mai rantsuwa don daya zauna cikin office ya aiki ba da an ka ba John Kai mi Bible bai rantsuwa don daya zauna cikin office ba da an ka ba rantsuwa ba rantsuwa ne don aikin office ba ba mu dauka tana kai haka ba amma ta kai muna nan wallahi don haka mun yadda in Allah ya gada ma kila lokacin mu na yayi amma duk mai daukan mu yaran mu muna da rai ya karya muna yi gayyata kuma na fa ku farko kuma shugaban